Assalamu alaikum my people, mutane na barkamu da warhaka al'umma, barkamu da wannan lokaci. Ina wa kowa fatan alheri. Ya kasuwa ya trend. To a yau na dan kawo mana wani dan abu ne da nake so in dan nuna mana wani bot da ake trading din BSC a ciki, har da Ethereum har da Solana, shi ma gashi nan best bot. Gashi nan za ku ga da cewa best bot. Insha Allahu idan muka yi zan ajiye mana link din a ƙasan description insha Allahu. Abin da nake so in gaya muku, wannan bot din kaman Trojan bot ne. Kaman yanda a Solana muke amfani da Trojan bot, mu status limit order su auto sell su menene. Saboda a yau na samu question da yawa, na samu DM question da yawa game da dan Allah kamar na yanda damu wadda wani bot ya kamata mu yi amfani, saboda menene dijen muke shiga, muna son gaskiya mu ringa shiga dijen da kaza saboda asara da seta stop loss. Shine ce to in Allah ya yarda dama akan yau za mu yi wannan yanda za ka dan duba token a BNB mai kyau ne, honeypot ne ko menene, shin liquidity log ne ko kuma menene, an yi bond ne an yi log ko. To mun zo kuma mun daga abin zuwa ko gobe ko jibi insha Allah, saboda me wannan din ya fi amfani, ya fi mini. Saboda idan aka koya amfani da bot din, karatu in za ka fara shi tun daga bottom, tun daga karamin guri ƙasa sai ka hauro sama. Ba a fara karatu daga sama a ce za a gangaro ƙasa, daga ƙasa ake so a fara a haura sama. Shi yasa na ce to bari in mana amfani da wannan best bot din. Ina so in ƙara jan hankali, best bot din nan akwai scam best bot, ku sani a Telegram komai akwai scam. Ko Trojan mun daɗe muna magana a cewa akwai scam. Original link din za ka samu. Menene original link din za ka samu. Kuma kar ku manta, idan dai har ka kalla bidiyon nan ka ji daɗi, kuma ina so ka nuna min da cewa lallai ka ji daɗin, shine kamun subscribe, kamun comment, kamun like, kuma kamun share. A haka ne za ka ƙara min ƙarfin gwiwa domin menene mu je next level. Hakan ne zan ji ina tsimin gobe ta zo, domin menene gobe in ji gata cewa me ya kamata in kawo a community na. Abinda community na suke so, abinda ni ma din nake so in kawo musu kenan. To kai tsaye da mu je game da magana akan best bot. Menene best bot? Bot ne yanda zaka seta, ya ake amfani da shi. Da fara nan gurin da ya nuna start din nan zaka danna start. Idan ya je gashi nan ya turo ma the unlimited digen trading partner wallet 1 star base, yana tare. Zaka iya base blockchain ETH kenan 0, Ethereum 0, Ethereum, Binance Chain BNB kenan 0. Ma'ana duka wayannan yana nuna ma duka 0, banda komai a wallet dina. Inda a ce a cikin ko ina da Solana a wannan wallet din ko Ethereum ko Base, da zai nuna min da cewa ina da kaza. Yanzu a nan gurin gashi nan sai ya ce buy on, sai ya ce ABM wannan wallet address ne na Ethereum. Sai wannan gashi nan in zan yi copy wallet address na Ethereum din gashi. Sai wannan Sol, shi ma wannan wallet address ne na Sol. Wani zai ce to ina BNB din, karka wani damu, wannan menene. Gashi nan ce you are back, irin kaman dai wani dai gashi nan dai mu ba shi da amfani a gare mu. Me nake so in nuna mana a nan wallet din nan, in muka taba shi gashi nan suka ce import a wallet, prepare wallet, export private key, transfer native, transfer token. Duka wannan gashi nan, wannan dama kun riga da kun sani guri ne na import wallet da inda ga private key ɗinka da su wane ne. Sai kuma ina so in ɗan yi ƙarin bayani a nan gurin. Da Allah idan ka buɗe best bot ɗin nan yana da kyau kai connecting ɗin shi da ko MetaMask wallet ko kuma OKX wallet ko kuma Trust wallet. Saboda mene? Saboda yin amfani da abu daya, idan aka zo Telegram ɗinka aka yi bounding ya samu matsala fa kaga ai ka samu matsala, an tashe ka aiki. To amma ya zamanto a ce kai connecting wannan din da ka bude shi best bot din, sai ka je kai import din shi, kai connect din shi da wancan. Ya ma'ana zaka ringa ganin komai a nan best bot din, kuma zaka ringa gani a wancan Trust wallet ko MetaMask ko OKX wallet ɗinka, ka ringa ganin capital ɗinka kamar yadda da muke a Solana, a Trojan muna gani, kuma a Phantom ma muna gani. Allah ya sa ka gane. To sai nan gurin nan ne ake danna back, sai ka danna back. Nan gashi bridge, in an ce ma bridge kaman
wannan ne inda dai za ka ɗan je gurin canja wallet. Misali in muka taɓa shi, select wallet you want to use for breeding, irin za ka converting ɗin Solana wallet zuwa Ethereum, wannan dai mu ba ruwanmu dai, kun san me breeding ku. Wallet tracker, nan gurin da za ka yi tracking ne, ba ruwanmu. Pending order, irin kaman ka siya token haka yana pending, kaman ka sa limit order, to in ka danna nan gashi nan you don't have any active order menene sai kai back to option order types menene gashi nan dai kala dai. Wannan referral, kowa ya san me referral. Nan automations, to nan din automation shine nake so ku lura da kyau. Menene automation a nan ake seta limit order, buy, sell, auto sell duka. Amma akwai wani abu da yake faruwa game da automation. Ina son sai na gama muku bayani, zan zo daga baya zan muku bayanin ya ake using din automation din, saboda me yanzu idan nayi gaskiya zai dawo da ni baya. Amma before gashi, idan kana so nan automation gurin shine limit order, gurin sa limit order. Automation gurin limit order ne, amma bare ya aiki ba. Shi Bestboard yana da wani tsari, ba kaman su Trojan bane da su Bonbot. A'a, lallai sai ka yi pasting din wallet address, sai ka yi pasting din wannan tunamin CA na token, tukunna zai baka daman ka yi amfani da wannan automation din da limit order. Misali yanzu kawai gashi nan kai tsaye sai na yi haka, sai na yi pasting, gani nan ai ku kalla ku gani, da na yi pasting din yawwa, kun ga ai ga automation din ko, pump.fund sunan token din pop, gashi nan WBNB, Binance Chain, BSC kenan. Full information gashi nan dai, wannan ba ruwan mu. Wallet 1 kenan, 0 sol bani da komai kenan, gashi nan auto 10 second. Ka gane ai, yawwa. To ga nan automation din da nake so in nuna muku, kun gani. To in ka danna automation din nan misali, kun gane ai, gashi nan ya kawo mu, sai ka ce add automation. To ga limit order ka ya biyu, ka lura yanda na yi fa. To kaga limit order nan za ka yi, bari mu ringa back domin in gaya muku. Kun ga na farko idan kai pasting din CA, in ka shigo Trojan, in ka shigo Bestboard kana yin pasting din CA zai kawo ka nan. Gashi nan 0.003 BNB, wannan duk zan nuna muku slippage 50% yana nan, za mu zo mu shirya shi. Ina so in nuna muku automation din ne kawai. In ka danna nan automation, kana danna sai ya ce add automation, kana danna gashi nan limit buy. A ƙasan nan a naka zai iya nuna ma gurin sniper din nan, zai iya jera masu. Kun san me yasa ni bai jera ba? Saboda wannan yanzu nayi wiping din komai ne, sabo ne, ina so in muku bayanin komai sabo. Amma ya kamata a dan ƙasan limit order din nan sai dan samun, akwai auto sell, akwai wannan gashi nan da suna duka, wannan tunamin stop loss a ƙasan nan zan gani. Kai ma din idan ka ti siyayya da shi ko sau ɗaya ne, a ƙasan nan gurin automation din zai nuna masu auto sell da su limit order, sell limit order buy a ƙasan nan. To kun ga wannan yanda ya nuno mana limit order buy ne, amma kai zai iya nuna ma wannan in dai kai siyayya sau ɗaya. Ka gane, dole yanzu dan ban yi siyayya bane shi yasa. To limit order anan zaka shiga, gashi nan limit buy. In kana son na 0.5 BNB sai ka ce kai, sai ka je ka lissafi dala 10 a BNB no ne, a ce misali 0.012, sai ka ce kai kawai ya ringa siya ma. Gashi nan ga ya candu, yana siya ma da menene na 0. In a market cap ne, in ta da market cap value, kaman token din yana market cap ka ce 100k, 100 kawai kai haka kai pasting din shi. Kun gane abin da nake nufi kuwa? To in kai pasting, yanzu yanda na yi pasting din shi, sai ya ce min limit buy 100 market cap, ina so ya siya min a 100 market cap kuma na 0.012 BNB. Kun gane nufi na kuwa? To ina yin haka kawai gashi nan limit buy. In kai haka duk dai gashi nan, kana yin back ko ya riga da ya siya ma. Kaga yanzu gashi nan 0.1 menene. In ka ga dama ka yi delete, amma a hakan sai ka bar shi, sai ka yi back. To za a gani da cewa yana yi gashi nan limit buy 100 MT. Inda akwai kuɗi a ciki, da za ku ga da cewa yana kai wannan limit din nan, to za ku ga da cewa ya yi aiki. Allah ya sa da kun fahimta. Nan za ka yi stop deleting. Ga dama nan gashi nan ka yi deleting din abin da na sa, gashi nan dai na yi.
limit buy gashi na wannan token din, ku kalla da cewa wannan CA din token din akalla yanzu in ce na 200 misali gashi nan 200 to kun gani limit buy 200 market cap ya siya min wannan token din. Yanzu token din nan mun ce yana nawa ne, market cap yana 18,860 something gashi nan. To sai ka yi lissafi ka gani da cewa to ya ka gani, misali yanzu mu ce wannan, bari ka ga wannan 18, bari mu ce wannan, mu ce ya zo mana a 19 point, gashi na ai abin a lissafe yake ai 19.868. to kun gani in yana zuwa nan kawai limit buy kawai zai yi, gashi nan na 0.5 BNB, rabin BNB kenan, muka da 0.0123. to kana yin back gashi nan, in ka ga nan gurin deleting din ne kawai kana taɓa ra kai deleting. to Allah ya sa an gane, nan shi automation din nan ne ake shirya limit order da su menene da menene din shi. Bari na yi back saboda menene mu ci gaba da inda muke you have not bought any token with Bestbot. to kun gani saboda ba ni da wani wannan, ba abin da na siya, ba kuma kuɗi a ciki, ga abin da ya ce na. to wannan duk ba wani abu, za mu ci gaba. Automation din nan cashback kaman wani reward ne. Leaderboard shi ma din gashi nan setting, in ka shiga setting din nan gashi nan prepare wallet irin kaman prepare wallet din nan, kaman ka dawo da wallet din, kaman kana setting ne sai kai kuskure, to nan prepare wallet din zaka dawo da ita sabo ne. gashi nan choose your default wallet for all transaction done, ina yi to kawai da ku gani. to duk wani settle da su wane ne za ku ga da cewa nan repair wallet irin kamar repairing ne. time zone gashi nan time zone, irin time zone zaka iya sa time da lokaci da haka, time format haka shi ma din haka. wannan bayan mun tsaya bayani ba. Language zaka iya zaba. Monitor, an ce ma monitor kaman wannan misali yanzu kaman wayannan abubuwan duk gasu nan, duk kun gani buy x good, sell x good, sell initial, sell x setting, duk gasu nan. in ka duk wanda ka taba ka kashe shi, duk wanda ka taba anan ka kashe shi, gashi nan duk wanda ka taba ka kashe shi, duk wanda ka taba PNL card duka, duk wanda ka taba gas slippage duka yana baka daman ka yi automation, sticking, monitor, BMBM button, confirm trade, scan duka, desk screener, setting, search, menene dukansu gasu nan. Search dukansu, buy button, sell button duka gasu nan. duk wanda ka sa dukansu menene ya riga da yayi. Allah ya sa ka gane. Sai mu duba wannan monitor din guri ne dai na setting dai da nake so in gaya muku. Nan gashi nan buy button, in an ce ma buy button misali kaman ka gane yanzu, kaman misali ka sa kowane transaction ga adadin abin da za a ringa siyan ma. Misali sai ka danna nan BSC, gashi nan kana danna BSC buy button Binance change, gashi nan set your predefined buy button value when purchasing token 0.003. an ga dama ka yi removing din shi, sai ka sa add button, sai ka sa ra'ayin ka sa 0.001, kai da abin da ga dama kai kasa kawai ya zamanto na nawa za a ringa siya maka ga. sai ka yi lissafi da cewa 0.00 kaza nawa ne, kaman kai capital ɗinka na dala 20 ne, dala 50 ne, to kai ne za ka je ka yi lissafin nan, ni dai na nuna ma ne. in ka ga dama za ka iya add, in kana gama a nan sai ka danna don, kana dannawa zai yi. sai mu taho ina muke sell button, shi ma din sell button misali ne gashi nan, shi ma din select a network configure, sai ka danna BSC. ku sani in ya nuna ma wannan BSC za ka ringa tura. misali kamar yanzu sai ka ce idan aka yi 50% sell initial ko 50%, misali ai mun yi remove, to add sell initial kamar misali sai mu ce 100%. to kun ga idan an yi 100% kenan a rin configure sell button setting for token transaction. to kun gani gurin sell kawai idan ya zo ana yin 100% kawai ya ringa siyar mun, sai ka sa don kawai misali gashi nan. to kun gani shi ma din in ka ga dama za ka sa ga nan slippage. to a nan
shine ake mistake. Ku sani duk lokacin da ya nuno ma nan kai ba ruwanka, kawai BSC za ka ringa dannawa, saboda me shine BNB. BSC gashi nan shine BNB, ku ringa lura. Suka ce set your slippage for buy and sell transaction. This is the difference between expected and actual price that you will accept. For Solana setting past 0% will use auto slippage. Jupiter calculate optimal slippage. To ka gane, be careful, only modify if you know what you are doing. To kun gani sun wannan jan kunne da su wane ne. Buy in ka ga dama, slippage kai ne kake so, dijen za ka yi, swing trader za ka yi, day trader. A ce misali in bar shi a nan gashi nan 3% misali, gashi nan sell button shi ma din sai in ce 3% misali. To kun gani ina danna don buy 3%, sell 3%. Ra'ayinka ne ba, kar ka ce dole sai abin da na sa ra ka sa. In ka ga dama depth sell, wannan in an ce ma depth sell gashi nan BSC me ake enable automatic depth sell protection. When enabled, the bot will automatically sell your configure percentage of token. When the developer sell their token, you can customize the sell percentage and slippage for faster execution. Kun san me nufin su ne? Wannan depth sell din nan me sunan shi ne ma muka dai? Depth sell wa'ana in ka seta shi ka kunna shi, kai in ka shiga token kana ciki, in dai depth din ya siyar, kawai shi ma bot din nan zai siyar ma. Depth din na siyarwa saboda gudun manipulation, shi ma depth din zai siyar ma. To in ka ga dama ka kunna, in ka ga dama kar ka kunna. Ma'ana depth in ya siyar da kasan da yake hannun shi, shi ma bot din ya siyar ma. To gashi nan na sa slippage nan gashi nan, in ka kunna nan automatic ya fara aiki kenan, amma in kai haka manual kenan, amma automatic kawai 3%. in dai depth kawai in dai zai siyar to kai ma din a siyar ma. To anan automatic kawai kana danna nan haka gashi nan. Amma akwai wani abu ɗaya da nake so in ƙara muku bayani akai, shine wannan gashi nan sell 100%. kawai idan depth yana siyarwa, kawai kai ma din bot din nan ya siyar ma da 100 da duka percentage din da yake hannunka, ko kaɗan kar ya bari. Gashi nan kaga dama za ka cewa ya siyar ma da 50% in depth din ya siyar misali. To gashi nan ka sashi automatic, yanzu zai koma, kun ga ya koma 50%. kawai kana danna don, kawai nan shi kenan. Hala da yake nan boost bayan taba shi ba. Nan token kaman za ka ga da cewa token din da tunamin sunan token that are blacklist from trading, kaman za ka iya sa token din da baka son ka ringa ganin PNL din su, ka ringa ganin su. Zaka kaman a Trojan ai kun san akwai hiding token, to wannan ma shine. Allah ya sa dai ka gane. Wannan ma shine depth. Wannan kaman wannan gashi nan blacklist depth percentage prevent trading token created by blacklist developer. Kawai abu ɗaya ne zai ma amfani. Shi add depth din nan kaman zaka iya adding din depth wallet haka, wanda zaka sa shi a blacklist saboda yawan wrongfulling da yawan cutar mutane. Shine prevent trading token created by blacklist diploma. Wannan ma kai ne zaka je ka gani, wannan ni ma ba ruwana. Sai menene MEB, muna danna shi misali yanzu gashi nan select a network BSC configure misali toggle MBM help protect your transaction from being run by bot. To in ka ga dama wannan dai kaman wasu abubuwan su scammers ne, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi, dai ba ruwana. Na yi wannan ko da ke ni kuma ya ne dai zan dawo dai. Wannan dai wani abu ne promote nan kuma gashi kamar misali yanzu ba gashi mun zaɓa BSC ba, shi kuma yanda abin yake wani abu ne dai zan karanta muku in kuka dokuji. Duk wannan wani ne, in ka ga dama za ka yi a disable din shi, in kai haka ka kunna shi sai ka je kai ka gani. Bai wannan wani menene zan ce muku ne dai gashi nan dai sauri muke dai. Wannan bai da wani amfani, domin a faɗa ma ne domin ka san da cewa me yake nufi. Sai mu dawo wannan price impact. To wannan price impact din shi kuma kawai sai mu danna shi kuma price impact gashi nan sai mu ce na BNC. Shi wani abu ne, set the maximum price impact percent allowed for your trader. Price impact represent how much your trade affect the token price. Lower value provide more protection but may cause trade to fail in low liquidity. In ga dama wannan kaman wani percentage ne da zaka sa idan zaka siya token, idan ya harba da wannan percentage din
da kamar misali yanzu da yake mu ce 10% ko kuma 20%, 10% haka gashi nan. To wannan in muka zo siyan token, shi wannan idan muka kunna shi, in dai token din zai ƙaru da 10% zai ringa sanar mana za mu siya, amma token din nan ya ƙaru da irin 10% to a hakan kuma zai siya. Wani dai tsarin shi ne dai, mu ba ruwanmu dai, sai mu kashe shi. Koma baya da Allah, ba shi da amfani. Nan gashi nan PNL card. PNL card kuma wani guri ne da misali yanzu PNL card Binance Change kaman a Trojan in ka dan fita trade ko a loss ko a profit, akwai za ga dan wani kati haka minus 50 ne ko plus 50 ne, duk dai gashi nan sai suka ce in USDT zai ringa zuwa in dala ba in naira ba, native. In ka ga dama za ka sa shi a native kawai, ba kar a sa wannan USDT din dalan nan, native kawai hoto kawai irin basic. In ka ga dama za ka yi barin shi, in ka ga dama duk dai gashi nan. To kaya ake kunna wannan shi kuma yaka danna nan, kana danna auto generate PNL card on 100% sell. Duk in yayi 100% sell, yayi 100% sell kawai zai yi generating, to sai ka kunna shi. In kai haka kawai ka kunna shi, ka gani. To gashi nan PNL card ɗinka yana aiki, gashi nan yaka koma ka gani, gashi nan yana aiki. Kana yin haka kuma ka kashe shi. Ka dama ka bar shi a USDT ko a haka ka bar shi, kai haka kawai ka kunna shi. Shi ma ɗin zaka je kai ma ɗin ya rage ma, kai ne zaka je ka gani. Ba na san bidiyon ya mana wannan. To ga wannan kuma abin da nake so in nuna mana a nan shine take profit versus stop loss. Take profit versus stop loss. Yanzu misali nan ne gashi nan, sai mu danna BSC. Suka ce mana set default take profit and stop loss value to be applied automatically on new trade. You can configure the percentage trigger and the amount to sell. Take profit, yanzu misali ya kace ai wannan yanzu yanda yake a haka, kawai take profit ɗinka idan aka yi 100% da kai ya siyar ma. Misali gashi nan, bari mu sa 50%. In ana yin 50%, in dai aka yi take profit, in dai aka yi 50%, to ya siyar min da 100% fa. In aka yi, ku tsaya ku ji ni, in aka yi 50% ya siyar min da duka token din, ni ko 50% zan ringa taking profit. In kuma ka misali ka ce to 80% mana. In aka yi take profit, in aka yi plus 50 ya siyar ma da 80. Stop loss, ana yin stop loss minus 20 ya siyar ma da duka ɗarin da dukkan shi. Wannan yana da mugun amfani, ku je kuma ɗin ku gada. Gashi nan dai yanda na yi, kai ma ɗin sai ka je ka yi. Allah ya sa ka gane. Kana danna don, komai da ka yi ka ringa danna don, shi bai da wahala. To nan gashi reset setting, in ka ga dama da ka yi reset setting na, sai ya nuno ma blockchain. Reset setting sai ka ce don. To gashi nan duk wani abu da na yi ina ga zai goge ne ko ya ne. To gashi nan kun gani duk wani abin da na yi zai goge. Abin da nake so in ƙara gaya muku a nan shine, abin masu amfanin na farko shine kun ga automation. Na gaya muku automation wata rana yana nuna sai ka yi kwafin CA. Na gaya muku ga wannan abin da nake so, abin nan da nake so misali in nuna muku. Wannan automation ɗin in kai kwafin kawai sai ka yi haka misali, sai ka yi CA. To shi kun ga gashi nan automation, kun gani? Kana yin ad ɗin nan, to nan a nan ne limit order, ku ji ni da kyau. Sai kuma wannan abin da na manta ban faɗa muku, pro. In ka ga dama za ka bar shi a pro, in ka ga dama duk dai wannan dai gashi nan dai yanda yi ka kashe kawai. Ka bar shi ga su slippage, ga custom 0 BNB, irin wani adadi da kake so 0.001 prepure fee. Irin fee ɗin da wannan prepure fee irin fee kalan kaman gas fee ne, fee ɗin da za ka ɗan ringa biya. Aka iya sa 0.003 da abin da kake so dai. Irin amma dai ka sani fee ɗin yana tafiya kaman wannan ne sauri. Yanayin girman fee ɗinka, yanayin saurin transaction ɗinka. Gashi nan idan kai kwafin CA misali yanzu kana yin kwafin CA,
kana shigowa baseball kana yin kofin CA kawai sai ka limit order da ka san a lokacin za ka siyar kawai kana dannawa haka ka limit order ka. Idan kai ce kuma ba a lokacin za ka siya ba misali yanda ya zo ma haka sai ka yi haka. Ina wannan yake sai ka danna kana dannawa gashi nan. Amma before ka seta wannan stop loss din bari ya zuwa. Before ka seta wannan stop loss din wannan ka tabbatar ka je ka fara seta wa'annan a BSC blockchain page yanda yake hakan nan. In ka yi don to sai ka zo kana zuwa kawai ka yi copy kullum in ka zo kai wancan kawai a seta yake kawai sai ka yi haka gashi nan. Kawai in za ka siya 0.001 za ka siya BNB 3.3 3% custom wannan sell buy sell kenan wannan gashi nan period fee chart automation kawai kana in limit order ne kawai kana dannawa haka gashi nan kawai za ka ga ya fara aiki. To Allah ya samu dace. Abin da nake so in ƙara gaya muku idan dai har bidiyon nan ka ji daɗin shi ina buƙatan da ka taya ni da addu'a, bayan addu'a ka min sharing, bayan sharing ka min comment, ka min like kuma ka min subscribe domin menene ƙarfin gwiwa ne na in san da cewa kana bi na kuna bi na community na kuma kuna son abin da nake yi. Amma matukar a ce zan yi bidiyo ba comment ba like ba share ba komai to zan ji ƙarfin ƙwarin gwiwan da cewa a gobe bari in tsaya in muku bidiyo ba. Kuma kar ku manta da cewa na riga da na mana alƙawari zan kawo mana yanda ake duba security issue na BNB yanda za ka ɗan yi bincike a BNB ka duba wannan token ɗin shin yana da kyau ya dace ka siye shi ya yi hankali da tunanin da ya kamata a ce ka siye shi. Ina mana abin da yasa yau na so in mana to saboda wannan abubuwan da aka zo ana ta tambaya na wani board ne ya kamata na ce to bari in kawo muku board kuma na muku alƙawarin da cewa zan ajiye wannan board ɗin a comment section domin menene amfanin juna a description kai zan ajiye link ɗin a description. Kun gane ai zan ajiye link ɗin a description insha Allah. To abin da nake so da ku shine already my referral wallet bari in duba bari zan yi referral ɗin shi. Abin da nake so da ku shine da Allah duk yanda wannan gashi nan da suna duk yanda muke a yi haƙuri kasuwar crypto dole sai ka nutsu tukunna za ka samu abu. Ka bari ko baka samu kuɗi ba kawai ka samu ilimi. Wannan shine abin da zan gaya muku ko baka samu kuɗi ba ka samu ilimi. Kuɗin yana nan zai zo ya same ka har inda kake ko kana zaune a ɗaki kuɗin zai zo ya same ka ko ya zamanto kana da ilimi. Kuma wannan trend ɗin na BSC ɗin nan ina so in gaya muku ina so in ƙara ja muku hankali akan abu a hankali. Ba kowane token bane ka zo kana hawa FOMO. Dan kaga token ya buga plus 2000 kawai ka ce kai a lokacin za ka je ka shige shi. Kana da auto sell menene ba a haka. Za ka ta asara a kasuwanka kowa riba ya zo nema. Ka tabbatar kafin ka shiga token ka tabbatar da cewa token ɗin yana da kyau ka yi bincike sosai. Perfect bincike ciki da waje ka mai riga da wando. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a sai ku bibiye ni a bidiyo na gaba. Insha Allah za mu tashi akan yanda ake duba token a BNB kafin a siya. Yanda ake duba security issue na token a BNB BSC kenan a BSC blockchain. Yanda ake duba security issue na token da kuma yanda ake duba matsalan token a BSC blockchain. Sai ku jira ni a bidiyo na gaba. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a.